Tufa wata sabuwa yanzu Ali Suwaga ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnan Borno bayan an kai wani mummunan hari da sojoji suka kai inda suka kashe talakawa da dama, wanda kuma kafin sojoji su kashe talakawan nan 'yan bindiga ne suka fara kai hari. To amma kuma maimakon an kira sojoji domin su je su kai ma talakawan nan ɗauki, to a ƙarshe kuma sai suka goyi bayan 'yan ta'addan nan inda suka kama talakawa da dama suka kashe. To amma kuma sai aka fito ƙuru-ƙuru aka nuna cewar wai abin da waɗannan sojoji suka yi kuskure ne, wanda kuma kowa ya san wannan ba kuskure ba ne, son rai ne, domin ko da wani lokaci a tsari na doka babu wani maganan kuskure. In dai ka riga kai ɓarna kawai za a yi maka aiki da doka ne, domin duk wanda ka gan shi an kama shi da sunan ya yi laifi to lallai kuskure ne. To amma me yasa kuma 'yan sanda ba su sakin shi, haka za a ga an kama shi yana ji yana gani, ƙarfi da yaji a ƙarshe a kai shi gidan yari a tsare shi a bisa laifin da ya kuma na kuskure wanda ba za a taɓa ɗaga mashi ƙafa ba. To amma ko da wani lokaci za ka ga 'yan su jami'an tsaro ne suka kama mutanen mu suka kashe, sai a ce nasu kuskure ne kawai kuma sai a ƙyale su, inda Ali Suwaga dai kowa san cewa dama mutum ne wanda yake fitowa ko da wani lokaci yake gaya ma shugabannin nan gaskiya 100% akan irin abubuwan da suke wanda bai dace ba, inda yace ko shi gwamnan Borno lokacin da ya karɓi mulki a jihar ya ce lallai akwai 'yan gudun hijira da dama wanda aka kore su daga garin inda suka tafi wani gari gudun hijira. Ya ce amma kuma daga baya haka gwamnan Borno ya ce mutanen nan su dawo baccin ya gina musu gidaje, inda ya ce yanzu wannan matsala na rashin tsaro kwata-kwata babu ita. Ya ce sai da kuma mutane suka saki jiki suka dawo wannan gari, sannan kuma 'yan ta'adda suka zo suka kama su suka ci gaba da kashewa, inda ya ce wannan abin da gwamnan Borno lallai zalunci ne, inda san cewar ba zai iya ba mutane kariya ba. To bai kamata tunda sun riga sun gudu sun bar wannan gari ba ya ce su dawo, kuma haka suka dawo aka kama su aka ci gaba da kashe su. Shi kanshi Ali Suwaga kowa san cewa asalin sa ɗan Najeriya ne, kuma dalilin wannan rikici da ake yi na Boko Haram a jihar Borno yana daga cikin dalilin da yasa kenan shi ma ya shiga daga cikin 'yan gudun hijira, inda ya gudu ya bar ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma a halin yanzu lalle yana ƙasashen waje ba kuma radda wanda ya san ga radda zai dawo, tunda yanzu shi kanshi Ali Suwaga ya kusa kwashe shekaru 20 a ƙasashen waje yana gudun hijira. Amma kuma ko da wani lokaci daga can ƙasashen waje za ka ga ya yi fayafayen bidiyo lalle yana saki yana gaya ma gwamnatin Najeriya gaskiya akan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Yadda kuma wani lokaci ma za ka ga hatta irin su Aminu J Town Ali Suwaga yakan fito ya gaya musu gaskiya, inda kuma za ka ga sanadiyar haka wani lokaci rikici ya barke tsakanin shi da Aminu J Town. Yanzu ko kwanan nan Ali Suwaga ya saki wani faifan bidiyo inda ya ce yanzu na ƙasar nan tamu yake ma Najeriya lalle sai ya kashe Aminu J Town. Sai dai mutane da dama suna ganin irin wannan kalamai lalle da Ali Suwaga ya faɗa sun yi tsauri, wanda yanzu Aminu J Town a ƙarshe zai iya yin ƙaransa duk da yana ganin yana ƙasashen waje lalle bai fi ƙarfin hukuma ba, za a iya zo a kamo shi, wanda kuma za a iya kawo shi har na ƙasar tamu Najeriya a hukunta shi. Inda dama duk irin barazanar da za ka yi mutum lalle kakka mishi barazana da kisa, duk da dai wasu suna ganin cewa lalle a can ƙasashen waje yanzu tunda ba irin nan Najeriya ne ba akwai wanda za su iya tsaya masa, kuma a ƙarshe lalle ba za a iya kama shi ba, tunda yanzu a inda yake ya riga ya zama ɗan ƙasa, kuma na ƙasar tamu Najeriya lalle bai zama dole ya dawo ba, tunda Ali Suwaga ya sha fitowa ba su ɗaya ba su biyu ba yana kira ga sojojin Najeriya lalle su fito su juyin mulki, amma kuma lalle ba su karɓi wannan roƙon nashi da yake ba. Duk da dai an samu wasu daga bayan nan wajen watanni 6 da suka wuce sun so su yi haka, abinda Ali Suwaga yake kiran su kenan, sun so su yi mulkin. To amma kuma a ƙarshe asiri sai tono, wanda dukkanin su an kama shi zaka san nan tsare, wanda ma daga cikin su lalle aka yi zargin wani malamin addinin ya Sani Halifa Zaria lalle yana daga cikin wanda ke musu roƙon Allah kan a juyin mulki, wanda shi ma gwamnati ta kama shi, inda yanzu wajen watan 4 kenan a hannun gwamnati an yi a bada belin sa, amma kuma ba bada belin sa ba. Kuma matsalar ƙasar nan dama haka take, duk lokacin da aka ce yanzu shari'a ta haɗa ka da kai da mai mulki, to in ka riga ka shiga hannu to lalle fa fitan ka yana da matuƙar wahala. Daga shi kanshi tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai tun kafin azumi aka kama shi abin kamar wasa, ana ganin cewa lalle ya je ne amsa tambayoyi hannun DSS kawai ya dawo, tun ana tsare shi kwana 1 kwana 2, yanda dai a ƙarshe yanzu har ma an riga an haƙura yanzu shikenan ya riga shiga shari'a, wanda kuma lalle shi ma ba sanar da za a sake shi ba, tunda shi ma ba wani abu ne ya ja mishi ba, tunda ya fita daga wannan jam'iyya ta APC mai mulkin ya kuma zai fito ce lalle zai ci gaba da tona musu asiri, wanda kuma shi kanshi ya san lokacin da yake gwamnan Kaduna irin abubuwan da ya yi mutane dole haƙuri suka yi, babu wanda ya isa ya ja da shi, domin duk wanda ya ce dama zai
gargajiya da mai mulki to a ƙarshe zai sha wahala. To shi ma lokacin da yake mulkin a jihar Kaduna haka mutane suka haƙuri da shi yayi duk abin da ya ga dama, ya dinga bin gidajen mutane yana rushewa, ya dinga kwace mutane filaye, amma dole haka suka haƙura a matsayin shi ne mai mulki, domin duk wanda ya fito a wancan lokaci tanka lalle zai sa ya kama shi a ƙarshe kashi gidan yara tsare shi. Kuna ganin Shaka Bello Yabo wanda lalle ba jihar Kaduna yake ba, yana can wata jiha ne na Sokoto, amma da ya fito ya ga Nasir El-Rufai gaskiya akan irin zaluncin da yake a jihar Kaduna. Tun daga nan jihar Kaduna ya tura jami'an tsaro aka je hatin a kamo shi, wanda kuma a ƙarshe aka kashi gidan yari aka tsare shi, wanda da ƙyar ne ƙungiyar Izala ta shiga ta fita ta samu ta karɓo wannan belin malamin addini Shaka Bello Yabo, wanda in ba dan haka nan ba da yanzu haka shi kanshi yana tsare. To shi dama belin Shaka Bello Yabo ya fito ya faɗa ya ce lalle ba su ɗaya ba su biyu ba gwamnati ta sa kama shi ta tsare shi domin da a ci mutuncinsa, amma kuma sai ga Allah ya karɓe shi kuma ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa yadda yake so. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa kamar tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Wato jama'a ɗazu na ci karo da wani bidiyon Zulum yana bayani, 'yan jaridu suna tambayansa akan ibtila'in da ya sauka kan 'yan uwanmu wayanda suke tsakanin Yobe da Maiduguri. Na manta sunan garin, ana tambayansa. To a bisa tambayoyin da na tsaya na saurara na ji, ba komai ne ban mamaki a kai ba, ko kuma ya sa na ƙara ciza hannu na yi Allah wadai da gwamnatin Najeriya ga baki ɗaya. Abin da gwamna Zulum yake faɗa shine wai wannan kasuwar sama da shekara 5 an hana cinta, an rufe ta. Kawai daga baya mutanen gari sun je suna ta cin kasuwa, akwai wasu garuruwan ma da ba a bada umarni a je a buɗe ba, mutane kawai sun harzaka sun je sun yi ta buɗewa, shi yasa aka yi musu hari. Shi yasa aka yi hari aka yi wannan ɓannar. To babban abin da ya ban mamaki shine shi fa ba ƙoƙarin yayi ƙoƙarin ya nuna sojojin Najeriya sun yi mistake akan har-haren da suka yi ba, shi ƙoƙari yake ma ai sun yi daidai tunda an hana cin kasuwar. Me ya kai su kuma yanzu idan za a tsaya a duba irin wannan laifin fa, a yanzu haka idan za mu je mu ɗauko garuruwan da Zulum ya mai da mutane, aka je aka musu kisan gilla, aka je aka dinga yanka su aka kashe su, wallahi sai yanka muku gari ƙauyuka sama da 100 a Maiduguri, sama da 100, wanda sai ya tabbatar wa mutane cewa babu lafiya kalau, an zauna lafiya, kowa ya koma je ya zauna. A ɗauki wasu ma a ɗauki kuɗi a basu a yi komai, sai bayan an kai su an je an kai su a zo a kashe, a wani gurin ma a kashe su gabaki ɗaya, wani gurin ma a zo a kora mutanen gaba ɗaya, wani gurin ma 'yan Boko Haram ɗin su zo su kama su maida su ma 'yan Boko Haram gabaki ɗaya su zo su ta yakin gwamnati. Wallahi sai in kawo muku sama da garuruwa 100 zan kawo muku. Yanzu fi sabilillahi a ce mutane suna cin kasuwa. Na biyu, jirgin nan duk yanda kake ganin kana da ido a ƙasa, kamar yadda kake kallo na nake kallon ka fa, haka mutumin da yake tukin jirgin sama yake kallon abin da yake ƙasa. In bindiga ka rike suna kallon ka, tunda su ba wai leƙawa za su ganka ba, a bidiyo ne a gaban su, shasha ce a gaban su katuwa, duk abin da yake wannan gurin da wannan na'urar ta su ta kafa a wannan gurin, duk abin da yake wannan gurin sai sun ganshi. Idan bindiga ne suke hannun wannan 'yan kasuwan za su gani, idan mutanen gari ne za su gani, idan kome zai gani, duk wani falo, duk wani jirgin sama da ya ganshi, walau jirgi mara matuki, walau kuma jirgi ne matukin. Babu yanda za ka yi ka ce masa wannan ba ɗan ta'adda ba ne, ko kuma ɗan ta'adda ne ya ce maka a'a, shi ya fi ka gani, kai da kake kusa da abin. Amma haka aka zo aka tattara aka kashe mutanen nan sama da 250, maimakon gwamnonin su fito su ce ya kamata sojoji su san irin aikin da suke, a'a su kokari suke su yi defending din gwamnonin, a'a so suke su daura wa talakawan, kuma sannan idan so suke su daura talakawan, kuma sannan fa a yanzu haka talakawan na rantsi da girman Allah wasu yunwa da takaici da bakin ciki wallahi shi yake kai su ma suke koma inda ba a ce su koma din ba, inda suka zauna abin da zaka ci ma sai yafi karfin ka. Sannan ita kuma gwamnati bata maka kokarin cewa ka koma wannan gurin naka ba. Yanzu dan Allah tsakanin Maiduguri da Yobe har akwai wasu ƙauyukan da za a ce wai sama da shekara 5 an rufe shi, har akwai wani ƙauyukan da za a ce sama da shekara 5 an rufe shi. Sama da shekara 5 ma ba abun kunya bane kai ka fito ka dinga cewa sama da shekara 5 an hana wannan ƙauyukan, ba abun kunya bane a tattare da kai da kake kirarin tsaro, zaka ka ba tsaro ko ina, ka ba ko ina. Yanzu an je an kashe bayan Allah, an tulakantar da su, an dagargaza su, ba su ji ba su gani ba, amma kun zo kuna defending din wayanda suka kashe su. Shi yasa lokaci idan muna fitowa muna gaya muku cewa wallahi wa'annan shugabannin da sa hannun su ake wannan kashe-kashen kuna gani kaman ƙarya ne, ko a jikin su ko a kansu. Shi yasa kullun abin ƙara gaba yake yi, amma kokarin kara abin suke yi. Ya kamata mu farka mutanen arewa, mu san wayanda suke mulkan mu, yanzu idan za a kawo garuruwa sama da 100, wallahi wanda aka maida Boko Haram suka zo suka kashe suka yi kisa, sai kai mamaki gashi nan har yanzu cewa ake yi gwamna yana kokari, amma kuma har gobe kai har ake yi har yanzu.
nawa Najeriya take, nawa arewacin Najeriya take, ka dai duba ga babu fa a Chadi, ba irin wannan abin a Niger, ba irin wannan abin a Cameroon, sai a Najeriya ma a yankin arewa. Kullun haka za mu kare, mu sojojin su kashe mu, kuma yan Boko Haram din su kashe mu, kuma shugabannin su zo su daure sojojin gindi, ka rasa waye talaka dai ya rasa inda zai sa, na farko bai koshi ba, bai yi noma ba, bai je ya samu kuɗi ba, kullun a talauce zai kare, haka za mu kare, kuma haka mi tunanin cewa ku shugabanni ne na gari, kuma haka mi tunanin cewa ku adalai ne? Haba da Allah zai saka mana, kuma wallahi Allah sai ya tona muku asiri nan gaba kaɗan, wallahi mu ci gaba da haƙuri.